rahmatullah. A wannan bidiyon zan nuna yadda ake connecting wallet ne da site ɗin mining ko in ce farming na faram. Wannan yadda ake connecting wallet ɗin kusan kowanne ma kusan zan iya cewa abun su process ɗin ɗaya ne. So abin da za mu yi na farko shine za mu zo cikin site ɗinmu, za mu yi clicking a wajen profile. Amma shi wannan site ɗin a profile ne wannan ɗinsa. So wani kuma wajen connect a nan kenan, a nan za mu samu a wajen profile ɗinmu. Akwai kuma waɗanda su a fili yake ma a cikin list ɗin inda abun ɗinsu yake, a cikin haka dashboard ɗinka ko kuma cikin normal site ɗinsu index home site home address ɗinsu home page ɗinsu kenan. So wannan ita gashi nan a profile. Idan ka zo profile sai ka taɓa, sai ka zo ka ce connect wallet. Yanzu na taɓa connect wallet sai in ɗan jira. So gashi nan ya bani option na wallet. Yawanci metamask suke buƙata, sorry, connect wallet. Yawanci metamask suke buƙata. So yanzu dai ga metamask, sai in yi clicking akan metamask. Za ta tafi ta je neman permission, automatic zai tafi neman permission. Gashi ya ce in zaɓa activity ɗin, sai in zaɓi metamask ɗina. So gashi nan tana mana loading, za mu ɗan jira mu ga inda za ta kai mu. Yes, ka ringa yin haƙuri har za ta kawo maka, saboda kaka ga ta ƙi kuma ka zauna. Yanzu za mu sa, in kana da ka sa password ɗinka, ka sa password ɗinka. Idan kuma thumbprint ne, za ka yi authenticating na thumbprint, zai ba da dama site ɗin ya tafi ya je ya samu connection da metamask ɗinka. Ni thumbprint na sa, saboda haka na yi authenticating ɗinta, na ba ta dama za ta ci gaba kenan daga nan. Sai mu ɗan jira saboda yana da nauyi. Idan ka iya wannan, duk kusan kowane site na irin wannan, na irin farming ɗin nan, idan ya ce kai connecting wallet, hanya ɗaya ne. Shi ne dai hanyar, ita da hanyar. Babu wani canji, babu wani bambanci. To idan ya kawo maka nan sai ka zo ka ce connect. Automatic zai ringa kawo maka connect to this site, sai ka ce connect. Ga connect nan na taɓa. Gashi nan connected to faram token. Gashi nan ya maida mu site ɗin mu kenan. Ya maida mu site ɗin. So bari mu gani ko ta yi connecting. Amma fa akwai wasu site ɗin da neman izinin ya fi haka, amma dai shi ne dai step by step. Ga wallet address ɗin automatic ta yi connecting. Automatic wallet ɗin ta riga da ta yi connecting da wannan site ɗin. So kusan dukkanin site ɗin da ka shiga na farming, kusan irin procedure ɗin ɗaya ne. Dan ka ga yayi nauyi, kada ka damu, insha Allah zai yi connecting. Na gode. Ka yi subscribing da wannan channel ɗin tamu idan a YouTube kake kallon mu, da mu samun irin waɗannan bidiyoyi. Sannan kuma zan ajiye link na sauran sites da dama wanda ake shiga ake farming. Abinda mutum bai gane ba sai mun DM. Na gode.